Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum yan uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Fuska Uku, wanda marubuciya Samina Ali ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Dariya Zalla TV domin nishadinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku, kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. A wani filling station suka tsaya don cika tankin motar su kafin su ɗauki hanya. Umma Mari da Mero sai labari suke wanda akasari a kan daddane cewa sun bar sallahu wa Baba Malam da Hafiz da kuma can gidan Siladi, insha Allah za a dace a same ta. Ita kuwa Aziza mugun kallo take raka Siraj da shi, sanda ya fice yana magana da masu gidan mai din. Wayarsa ce ta soma ƙara, sunan Nana Hafsat ne ya fito kamar yadda ya saka mata my favorite a kan wayan. Da murmushinsa ya ɗaga wayar haɗi da matsawa gefe don ya yi kewarta gabansa da ita tun kafin ya yi ya baro gida. Kafin ya samu zarafin magana ya so majiyo sautin kukana na Hafsat cikin shagwaba take faɗin, "Uncle Luwai mai naimaka ne, mai naimaka kake min wannan tsatsarin hukunci haba uncle?" Ta ƙarashe tamkar za ta kurma masa wani ihun ta cikin waya, "Sweetheart ki yi haƙuri, na san ban kyauta ba, amma ina fata kina lafiya." "Uncle wani lafiya kuma bayan baka nan? Ni dai don Allah ka dawo koma ina kake. Ka san duniyar nan ba abin yarda ba ce, ba na son na rasa ka. Tun da tuntuni na rasa Hijju, ba adalci ba ne na sake rasa ka. Shi ya sa ma ni ban so ka tafi neman yarinyar can ba. Ka fi ƙarfin wulaƙancin kowace yamace, uncle please ka dawo gida ka ji, na yi misin ɗinka. Ina so na kasance tare da kai don Allah ka dawo." Ta ƙarashe cikin rawar murya irin ta mai kuka, babu alamun tarbiyya balle hankali cikin maganganun nata. Shirin Siraj ya yi tausayin Nana Hafsat na cika mishi zuciya ga sautin kukanta da ke ɗaga mishi hankali sosai. Mutuwar Hijjo ya yi affecting ɗinta. Shin yaya za ta ji idan ta gano cewa a Hijjo yana raye, sannan kuma ya faɗa soyayya ne da 'yar uwarta? Tabbas wannan abin zai yi mata ciwo sosai. A Hijjo ya cuce su, ya ci amanar Nana Hafsat da kuma abotansu. Tabbas Baba Wufi ya huka cewa ya yi gwaratun wuri ya ɗau mataki a kan shi. Shafa goshinsa ya yi cikin damuwa, kane ya ce, "Ki daina kuka, insha Allah ina nan kan hanya. Ki daina kuka, kin ji? Kuma akwai mamakin da nake so na baki." Ya ƙarashe yana mai kai dubansa ga Nana ke wacce ke zaune cikin mota. Nana Hafsat cike da murna ta ce, "Oh tabbas uncle, ka gaya min don Allah, sannan kuma ka yi min alƙawari ba za ka sake tafiya ba." "Wallahi uncle, na yi misin ɗinka sosai da sosai. Sannan ni daga yau ma ko da inda za ka a kan business ɗinka ka ci gaba da tafiya da ni kamar yadda kake yi a baya." Murmushi Siraj ya yi kane ya ce, "Na yi misin ɗinki ni ma sosai." Baki ya tura kamar yana kallonta take faɗin, "Ka tabbata uncle, ka tabbata ba wata ce ta shiga zuciyarka ba, ta kore ni a ciki." Murmushi ya kuma yi ya tuna zamanin yarintar Nana Hafsat, ko amma bata isa ta ce tafi ta son shi ba, sai ta yi faɗa da kowa a gidan. "Bai daina murmushin ba yake furta, ina nan tare da ke, babu wacce ta ƙwace ki." Ita kan faɗan haka ya jefa ta cikin wani yanayi. Jin ta yi shiru ya sanya shi faɗan, "Kinga, yanzu zan kira ki an jima, kin ji ko?" "No uncle, don Allah kar ka kashe min waya, ban gaji da jin muryarka ba. Bayan haka ni na kira ka ba kai ba, lokacin da ka so sai ka katse idan ka kira." Ya saba da wannan halin nata.
Lallashin ta ya so mai idan sarrafa lafiya yana ci gaba da fadin. Ni ma na kusa dawowa ki sana da amma da kuma ƴar uwarki ina tafe da mamakin wanda ya fi komai tsada kin ji ko? Kar ki manta ni ma I love you. Bai jira cewa Nana Hafsat ba ya katse kiran cikin sauri kana ya nufi mota don yana hango idanun Aziza da ta cika fam ta kule. Nana Hafsat kuwa tunda Siraj ya katse kiran ta kasa motsawa daga inda take ta yi. Statement ɗin Siraj na ƙarshe shi ya mugun daga mata hankali. Ina son ki da ke da ƴan uwanki. To kenan ya samo Nana ke. Wato Nana ke ma ya tafi nema ba Aziza ba kamar yadda ta yi tunani. Ƙirjinta ya kuma yankewa ya faɗi wai me yasa da zarar ta toshe wani abu sai wani abun ya kuma kunno mata. Wani irin huci ta shiga yi don ji take cikin ranta ta rasa ankon ɗinta. Nana ke ta furta a hankali kafin ta shiga zagaye wajen. Tana ci gaba da faɗi cikin sauri kamar wata mai taɓin hankali. Na tsane ki Nana ke. Ba na son ki sake dawowa cikin rayuwata, hakan ba zai taɓa kasancewa ba ta soma magana. Nasa da shigowarsa kenan kallonta kawai yake yana tunanin. Anya Nana Hafsat ba ta da taɓin hankali, karasowa ya haɗe da mata ƙuri a gabanta kane ya ce. Lafiya ki kuwa? Asale ta ce da shi no ba lafiya nake ba. Kar ka sake tambaya ta irin wannan tambayar cikin tsananin huci ta yi magana. Murmusawa na sare ya yi kane ya ce. To ki bi a hankali ba ni na karzo man ba, kawai dai na damu da ke ne. Amma ki gaya min me ke faruwa. Izuwa lokacin idananta sun sauya launi zuwa ja saboda ta soma faɗin mai ankun. Ba na son na rasa shi. Rike ta nasara yayi garin yadda ta zama gaba ɗaya wata mahaukaciya kane ya ce. Ki bi a hankali Nana Hafsat. Ba za ki rasa ankun ɗinki ba ki yarda da ni. Ni ma ba zan taɓa barin shi ya aura Aziza ba. In dai ina numfashi to saboda haka kar ki damu. Shirman banza ta cewa ya damu da wannan shashasha. Ina maka maganar ‘yar uwata Nana Khadija wacce ta ɓata. Yadda ta shekaru ba ta tare da ankul ina tabbatar da cewa idan ta dawo zai fifita soyayyanta a kaina. Ni kuma ba zan taɓa bari hakan ya faru ba. Dariya Nasir ya fashe da shi kane ya ce. Ai kam ba zai taɓa yiwuwa ba. ‘Yar uwarki ce fa zan iya fahimtar yadda ba ki son wata budurwa ta raɓi Siraj. Amma ba zan iya fahimtar yadda ba ki so ko da ‘yar uwarki ta raɓi Siraj ba. Wanda kuka kasance kamar ‘ya’ya ne a wajen shi. Tsawa ta daka mai tare da cewa ka rufe mana baki ta katse shi da faɗin haka kafin ta ci gaba da faɗin. Ankul nawa ne shi ni kaɗai. Ina fatan ka fahimta. Kada ka sake ƙoƙarin haɗa shi da wata. Ta ƙara shi hawaye na gangarowa daga idanunta. Nasar ya bi ta da kallon mamaki kurun don abin nata tsoro ya soma bashi. Bai taɓa ganin yadda ake son ɗan adam irin haka ba a gaba ɗaya rayuwar shi. Jinjina mata kai ya yi kane ya ce to shi kenan. Na ji naki ne gaba ɗaya. Murmushi ta saki hawaye na gangaro mata kana ta rungume Nasar. Tana ci gaba da faɗin nawa ne ni kaɗai. Wannan shi ne karo na farko da jikin Nasar ya soma sanyi da lamarin Nana Hafsat. Shi kansa ya yarda wannan tana buƙatar likita. Tausayinta ne sosai ya kama shi a hankali yake furta. Tabbas kuwa naki ne. Daga nan saurin shirya ta yi ta nufi gida su duka mutanen gida sai da suka ji mamakin ganinta. Kamar an jefo ta. Ko gaisuwa babu wanda ya ci darajar ta a gidan. Ayyada amma ta samu a falo inda suka bi ta da kallo gaba ɗaya. Da alama shakka mata magana su duka biyun suke. Jifa da handbag ɗinta ta yi sannan ta
ta yi saman kujera haɗi da zama cikin kujera guda, tana mimike ƙafafunta da suke ɗaure cikin dogwayen takalmanta masu belt. Ba su daina binta da kallo ba, inda take miƙa tana furta, "Oh, na gaji." Lokaci guda kuma ta kuma duban Ayya Kana ta ce, "Za ki iya kawo min juice?" A lokacin ba su daina binta da kallo ba, don da alama na Hafsat abin nata gabe yake ba baya ba. Muryarta ne kuma katse musu tunanin nasu, inda ta kwaɗa Ayya tsawa da faɗin, "Ba ki ji me na ce ba ne? Ba za ki bani lemu na sha ba? Sha-sha-sha-yar aiki kawai." Amma da idanunta suka yi rau-rau don ko tambayar ta jiki na Hafsat ba ta yi ba, bayan asibiti ta bar ta rai a hannun Allah, murya na rawa take furta, "Nana Hafsat, wai lafiyar ki kuwa? Me yasa ba ki da kunya ne?" Wani mugun kallo kawai take watsawa, amma Kana ta miƙe daga kishingiɗan da take, tana mai nuni wa amma da ɗan yatsanta take faɗin, "Kar ki sake ki zaƙe ni. Tunda kina ɓoye min wani abu tare da ke da wannan 'yan aikin, to ba ku da damar da za ku nemi ku ladabtar da ni, don haka ku ƙyale ni. Ni ban damu da menene a tsakaninku ko biyun ba. Ni bai dame ni ba, kawai ko da yaushe za ta ci gaba da zama 'yar aikin gidan nan, nani kuma baiwa a cikin gidan nan. Za ki tashi ki kawo min juice ɗin ne, ko sai na tashi da kaina?" Ta ƙarashe tana kwaɗawa Ayya wata uwar tsawa. Nana Asma'u da ke ƙoƙarin sakowa daga stairs mamaki yana ta ci gaba da tafiya. Abin Nana Hafsat na kuma zama abu mai muni ko da yaushe. Girgiza kai take, Kana ta ci gaba da sakowa cikin sauri, ganin hawaye sun wanke idanun amma. A asalin Nana Asma'u ta soma faɗin, "Nana Hafsat, wai lafiyarki? Amma kike wa magana haka, ko Ayya? Wannan abin naki fa ya fara damun mutane, kuma wannan rashin da'a taki ta kai hannun kenan." Ba ta kai ga aya ba, Nana Hafsat ta katse ta da faɗin, "Ki rufewa mutane baki, baki san komai ba. Ke baki san waɗannan matan ke abinda suke ɓoyewa ba ne? Ko da shike an jima da maida ki doluwa a gidan nan, Nana Asma'u." Ayya ba ta bari ta kai aya ba, ta katse ta da faɗin, "A'a, ki haƙuri, Nana Hafsat. Zan kawo miki lemonki. Gaskiyarki ne, ni ba kowa ba ce a gidan nan face mai aiki. Ki haƙuri, kin ji?" Lokaci guda ta shige cikin sauri, don ba ta so allura ta tono garma. Ba ta ƙaunar abin da zai janyo Nana Asma'u ta ga asalin kalarta a baya. Ba ta san yaya rayuwa za ta kasance mata ba idan ta rasa Nana Asma'u. Wuri Nana Asma'u ta yi musu bayan ta bi bayan Ayya da kallo, yadda ta zama Salihu lokaci guda, don da a baya ne tsafsille Nana Hafsat take. Amma yanzu duk al'amura sun sauya, daga Ayya har amma sun zama wasu sukuku da su. Tabbas sai ta gano menene yake wa Kana a cikin gidan nan. Jiki na rawa, Ayya ta ajiye wa Nana Hafsat lemon cikin kwaf saman ƙaramin plate. Murmusawa, Nana Hafsat ta yi, Kana ta ce, "Wanda dai da kika samu matsayinki a gidan nan, hakan ya yi na same ku gaba ɗaya a gida. Ankul ɗina ya kira ni, ya sanar da ni yana son ƙaninku gaba ɗaya a gida, sabida akwai wani mamaki da yake so zai kawo min. Kuma ya fi so na sama da kowa duk duniyar nan, har uwar da ta haife shi. Sannan kuma ni na takura mai akan ya dawo gida. Kun san magana na ce kawai bai iya tsallakewa. Gwara ma a lallaɓa ni idan ana son ankul ya dawo." Ta ƙarashe tana duban amma da idanunta. Gaba ɗaya falon babu wanda ya iya amsa mata, sai faman jajjefa ƙafa take, tana shan juice ɗinta cikin kwanciyar hankali. Lokaci guda take murmusawa, tana tuna yau za ta ga farin cikinta, wato Siraj. Kallon kallo kawai aka shiga yi kafin, amma ta miƙe da ƙyar ta nufi upstairs. Nana Hafsat ta raka ta da kallo, murmushin mugunta saman fuskarta. Tana mai faɗin, "Allah ya ji ƙanki, kakata."
Nana Asma'u ta bi ta da kallo kawai haɗi ta girgiza kai kafin ta miƙe da sauri ta bi bayan kakar tasu. A ɗaki ta tadda amma tana kuka sosai mai ban tausayi, tuni idanun Nana Asma'u suka kawo ruwa a hankali ta ƙara shigowa ɗakin. Haɗi da zama saman dogon kujera mara baya wanda yake zuwa tare da gado irin ƴan Dubai ɗin nan. Amma san bata ji shigowar mutum ba balle ta ji zamanta. Murya can ƙasan makoshi Nana Asma'u ke ambaton sunan amma. Amma ki haƙuri don Allah ki daina kukan nan, hakan zai taɓa lafiyarki. Shiru ya ɗan biyo tsakani bayan amma ta ɗan tsagaita kukanta. Asma'u ta ci gaba da faɗin, amma na sani kin yi haƙuri da mu daga ni har ƴar uwata, kuma kina kan yi. Amma gaba ɗaya ba mu da abin da za mu ce miki, sai dai Allah ne kawai zai biya ku. Ke da Ayya da Uncle Siraj tun bayan rashin iyayenmu kuke ɗawainiya da mu. Amma na san kina haƙuri don Allah ki ƙara haƙuri da ƴar uwata. Ki yi tunanin yi mata kaki tunanin yi mata baki ko wani abu makamancin haka. Don Allah ki yafe mata ki mata uzuri. Na jima da sanar da Uncle tun muna yara Nana Asma'u. Tana yin mafarkai sosai, wasu lokutan za ki ji tana kuka a cikin bacci kamar tana tuna hatsarin da muka yi ne duk da lokacin ba mu da wayo. Amma na sanar da Uncle ƴar uwata ba ta da lafiya. Ya kamata ta ga likitan ƙwaƙwalwa. Ina tunanin ƙwaƙwalwar Nana Hafsat ne ya samu matsala. A dalilin wannan haɗarin shi ya sa wasu lokutan takan yi abu ba daidai ba. Ɗago idanunta masu zuba hawaye kurun amma ta yi kafin ta ƙarasa kusa da Nana Asma'u. Ta rungume ta tana mai ci gaba da kuka take faɗin. Ku yafe min masoyata, wannan duk laifina ne, ku yafe min don Allah. Kuka ya ci ƙarfin amma yayin da jikin Asma'u ya kuma yi sanyi, jin yadda amma ke roƙonta gafara, tana kuka sosai. Asma'u Allah ya yi ta mai rauni sosai, tuni ta ja hawaye ita ma suna ciko idanunta, gani yadda kakar tasu ke kuka sosai. Cikin murya kuka amma ke furta, Asma'u ki yafe min ki yafe ni ɗiyata. Haƙiƙa a baya na yi kuskuren fifita soyayyar ƴar uwarki Nana Hafsat sama da ki. Gashi yanzu ina ganin illa hakan. Tsananin soyayyar da nake mata ya sa ba na iya tsawatar mata. Gashi ta kawo mu lokacin da ba zan iya tsawatar mata ba. Ke ɗin da ba mu nuna damuwarmu a kanki sosai ba daga ni har Siraju. Gashi ke ce Allah ya sanya miki albarka cikin rayuwarki. Ki ci gaba da riƙo da kyawawan ɗabi'unki ko da bayan babu ne kin ji ko? Nana Asma'u na hawaye take riƙe hannayen amma kana ta soma faɗin. Amma ki daina magana haka. Ko a cikin ƴaƴan da ka haifa hakan na iya samun wanda ka fi so, balle kuma jikoki. Sannan amma daga kiyar Uncle Siraj na sani kuna ƙaunata. Daga ni har ƴar uwata har ma na nake da ba mu girma tare da ita ba. Amma abin da na yadda da shi ne. Kowace a cikinmu kuna da yadda kuke nuna mata kalar ƙaunarku. Family ko da yaushe haka suke amma. Komai zai je ya zo muna nan a matsayin family kuma masu ƙaunar juna. Ki daina irin waɗannan tunanin kin ji ko amma ta? Murmusawa amma ta yi tana mai duban jikar tata wacce kalamanta suka sanyaya mata zuciya. Kana ta rungume ta cike da jin daɗi daga bakin ƙofa yadda Nana Hafsat ke tsaye. Tana duban su ba tare da sanin su ba murmusawa ta yi duk da zuciyarta da ke mata zugi. Kana ta kaɗa kai ta fice cikin sauri don ba ta so su san ta ji su. Ita kuwa Ayya a nata ɓangaren ɗaki ta faɗa tana kuka gashi babu mai lallashinta. Take tunanin ɗanta Abdalla ya faɗo mata, ina ma yana nan ƙila da ya share mata hawayenta. Duk yadda ta je ta zo ta san dole Nana Asma'u ɗinta ta fi son amma sama da ita tunda jini ya haɗa su.
Ita kuwa ga ta nan yanzu ba ta kowa, ba ta da mai lallashinta. Nadama duniya da tunanin bakin laifin da suka aikata baya, a baya ne ya kuma faɗo mata, kuka ya kuma kubcewa a yi ya ta ci gaba da yi. Kallo ɗaya a hijiyo ya yi wa Lamiɗo kana ya watsa. Lamiɗo ya kuma shafa sumar shi cike da damuwa kana ya ce, Hijo, zan gaya maka komai ko da kuwa memory ɗinka zai kuma shafewa. Zan sanar da kai gaskiya ko da za ka tsane ni. Izuwa lokacin a hijo ya kuma zuwa wuya cikin da kakkiyar murya ya ce, Lamiɗo, wai menene yake wa kana ka sanar da ni? Don Allah, duban a hijo kawai Lamiɗo yake ido cikin ido. Zuciyar shi na ci gaba da bugawa saboda girman abin da zai sanar da a hijo. Lokaci guda ya zara mukullin mota shi kafin ya binciko annan a hijo ba tare da ya ce komai ba, tamkar raƙumi da akala haka a hijo ke bin shi. Mota Lamiɗo ya buɗe ya jefa a hijo a ciki kafin ya nufi driver seat ya shige. Lokaci guda ya binciki mota suka fice gaba ɗaya daga harabar gidan Lamiɗo. Cike da mamaki kawai a hijo ke duban shi. Ana kiraye-kirayen sallar magariba suka iso garin Abuja kai tsaye, Siraj ya wuce da su ɗaya daga cikin estate ɗinsa da ke wata unguwa. Madaidaicin apartment ne mai kunshe da ɗakuna uku da falo da kuma kitchen. Tunda suka shigo garin, Mero ke bin yanayin garin da kallo don ba ta taɓa zuwa birni irin haka ba. Wannan ne karanta na farko. Siraj na hankalce da ita ta Miro yadda take kalle-kalle shi kaɗai, sai sakin murmushi yake. A wani ɓangaren na zuciyarsa kuwa tausayin ɗiyar tashi ne yake lulluɓe shi. Mai gadi ne ya ƙaraso cike da rusunawa ya gaida Siraj ɗin haɗi da yi musu barka da sauka baki ɗaya, tun ya so maciro kayayyakinsu cikin but yana saukewa. Aziza dai har lokacin babu walwala a tattare da ita, Siraj ɗin na hankalce da haka. Bai bi ta kanta ba don har yanzu shi ma fushin yake da ita. Tana jin sanda yake bayanin yanayin gidan wa Umma Mari tamkar, wacce take jira ya nuna musu ɗaki tuni ta shige don rage mararta. Siraj ya ɗan bi bayanta da kallo kafin ya maido da hankalinsa ga Umma Mari ya ci gaba da faɗin. Umma, ina fata ba za ku takura a nan ba. Umma Mari ta murmusa tana mai jinjina karamci irin na Siraj kana ta ce, A'a, ba za mu takura ba. Wannan gidan ai ya yi mana yawa, kai dai Allah ya saka maka da alkhairi. Murmushi shi ma yake kana ya ce, ni ya fi cancanta na yi miki godiya Umma, duk da kin ce kina da uzurin da ya kawo ki Abuja. Ba don kin amince za su so ba, na tabbata da zan sha wahala kafin na shawo kan na nake ta amince ta biyo ni. Ganin kuke da Aziza zai ɗebe mata kewa sosai. Umma Mari ta murmusa kana ta ce, haka ne, to yanzu mai kake shiryawa game da batun Mero? Shiru ya ɗan biyo baya kafin Siraj ya ɗan shafa sumar shi tamkar mai nazari, sai da kuma ya ɗan yi gyaran murya ya soma faɗin. Dama na so kai tsaye na wuce da ita can gida ne, amma kamar yadda kika ce na so mu sanar da su, amma kafin na kai musu ita ɗin zai fi kuma duba da yanayin abubuwan da suke kan faruwa. Barin ta a nan ɗin tare da ku ya fi, tun da har yanzu ba mu san musabbabin dalilin sace na nake da waccan matar ɗaya ba. Fara abu komai a sannu a hankali, kuma ni ma zan tsaurara bincike insha Allah. Jinjina kai Umma Mari ta yi haɗi da sauki a jiyar zuciya kana ta ce, shi kenan, Allah ya yi mana jagora, ka je gida ka samu ka huta, don kai ma akwai gajiya a tattare da kai. Siraj ya amsa da to kafin ya dubi ƙofar ɗakin nasu da su Aziza da Mero suka shige, don yadda gajiya Umma Mari na hankalce da shi. Sai dai bata ce da shi komai ba, hannaye sakala cikin aljihun wandon shi. Ya miƙe yana sallama wa Umma Mari daidai lokacin Mai ta fito
sanye da hijab alamun ta dauro awwala. Umma Mari ta miƙe tana faɗin yawa maza zo ki sallama da kawun naki zai wuce gida. Maira ta ƙaraso cike da ladabi haɗi da risinawa ta ce ankul har za ka wuce kenan. Jinjina mata kai yayi kana ya ce zan je gida na naki akwai abin da kuka za ku buƙata. Girgiza masa kai ta yi alamun babu kana ta ɗan muskuta ta ce sai dai dama sai kuma ta ɗan yi shiru. Siraj ya gyara tsayuwarsa yana mai dubansa kana ya ce ci gaba da maganar ki faɗa min me kike so ne. Mairo ta kuma janyo hijab ɗinta kana ta ce dama so nake ka dinga kira na da sunana Mairo idan ba zan takura maka ba sabida wannan sunan shi ne sunan da daddata ta saka min. Wuri Siraj ya mata kana ya ɗan saki murmushi ya ce idan dan wannan ne zan so na dinga kiran ki haka amma sai dai wannan sunan mahaifiyata ce ba zan iya kiran shi kai tsaye haka ba ki yi haƙuri na ci gaba da kiran ki da sunanki na asali wanda yaya na yanka miki rago da shi. Maira ta dube shi murmushi saman fuskarta kana ta ce ankul kana nufin sunan kakata kenan. Jinjina mata kai yayi shi ma murmushi ne saman fuskar shi kana ya ce ƙwarai kuwa sunan kakarki kenan. Da safe Shu'aibu zai kawo muku duk wani abin da za ku buƙata sai ku yi maleji wanda muka taho da su a hanya kafin safiya ko. Jinjina masa kai kawai ta yi kana suka yi sallama Siraj ya fice ba don ya so ba sabida ya so ya kuma sanya aziza a idanun shi kafin ya tafi. Ita kuwa Mairo jiki a sanyaye ta komo ɗaki yadda ta baro aziza. Abin sosai ya damu Mairo yadda kawunta Siraj baya la'akari da girmanta da shekarunta yake wani rungume ta. Ita kan san bata saba da irin wannan rayuwar ba. Haba ko da a ce mutum muharramin ka ne ai akwai shekarun da idan an kai dole a datse irin wannan mu'amala. Asali ma wannan ba ɗabi'ar ƙasar Hausa ba ce. Tana nan zaune saman stool ne tana tunaninta Aziza ta sallame sallarta. Tamkar wacce aka sunkaya ta waiwayo tana jefa Maira tambaya ko Siraj ya tafi. Mairo ta jinjina kai ta ce ya tafi. Amma ya ce zuwa safiya zai zo kafin ya shige wajen aiki. Aziza ta jinjina kai kana ta ce bai tambaye ki ni ba. Mairo ta girgiza kai alamun a'a kana ta miƙe tana faɗin bayan wulaƙancin da kike masa kina ganin ankul ɗina ya damu da ke amma shi ne ke baki damu da shi ba kina ganin yadda sufalmata suka yi ta rawar ƙafa a kan shi. Murmushi Aziza ta yi don ta yarda yanzu kan Mairo ta gano alaƙar da ke tsakaninta da Siraj. Kana ta ce gwara ta yi na yi masa haka ko zai rage jin kai da isa da yake nunawa. Bari na duba umma idan kin yi da sallah sai ki same mu a falo. Maira ta jinjina kai tana mai ɗan dariya take faɗi an gama antina a daidan ga ɗagawa babana ƙafa lokaci guda take yunƙurin tada kabbara harama. Aziza ta fice tana dariya can ƙasan zuciyarta kuma damuwa ce fal me yasa Siraj zai tafi bai koyi mata sallama ba. A ɗaki ta tadda umma Mari ita ma ta idar da nata sallar kenan tana zaune saman da duma. Can gefe Aziza ta samu ta zauna don ta san ɓoye-ɓoye ya ƙare mata. Tunda suka taho Abuja dole ta sanar da umma komai da komai da yake wa kana. Lamida bai yi fakin a ko'ina ba sai ƙofar gidan Ahijo. Take kan Ahijo ya soma sarawa sanda suka iso ƙofar gidan. Wasu tunani suka soma ratsa ƙwaƙwalwar shi abubuwa da dama suka shiga dawowa ƙwaƙwalwar tashi. Musamman rayuwar shi da matar shi na Nafsat. Lokaci guda ya tuna wani rana can shekarun baya. Hagid na Nafsat ta fito tana masa kuka kan ya ce zai je duba iyayen shi.
Take ai juye tana tabbas yana da iyaye ina da baffa asali ma abin da ke faruwa da shi ko shakka babu haƙƙinsa ne yake bibiyar shi har suka ida shiga cikin gidan ai jobe daina tuno abubuwa da dama ba take tana ki din gidan da yake ajiyewa cikin flowers saboda wata ran ya kan dawo gidan na Hafsat bata nan cikin sauri ya karasa wajen ya shiga dubawa ai kuwa nan ya dauko dan makullin lokaci guda ya isa bakin kofar gidan ya soma kokarin budewa take kuwa kofar ta bude a hankali a hijiyo ya soma kokarin daga kafafunsa yana shiga cikin falon wanda ya tuna masa abubuwa da dama lami da yana biye da shi yana nazarinsa hotunansu da ke ajiye a saman madubin console ne ya dauka yana gani fuskokinsu cike da annashuwa da nishadi sun yi kama da asalin masoya masu tsananin son junansu sai dai wannan karan bai ji komai ba da ya ganta asali ma bai jin zai iya kaunarta a karo na biyu idanuwan a hejjo suka kada suka yi jazir sanda ya tuna mutumin da ya ta san ma kashe shi ya sanar da shi cewa matar shi ce ta saka shi bai san dalilin da ya sa kai tsaye ya amince na Hafsat za ta iya hayo mutane a kan su kashe shi ba ɗakinsa ya fada yana duban yanayin ɗakin tamkar baƙo kayayyakinsa suna nan tamkar babu abin da ya same shi a lokacin da ya lamido bai ce masa komai ba sai duban shi da yake yi da idanu a hije bude drawer din da yake ajiye bindigarsa ai kuwa tana nan hannu ya sa ya dauki bindigar yana jujjuyawa lokaci guda ya tuna drawer din da yake ajiye kakinsa na dan sanda cikin closet din shi da sauri ya karasa ya tura drawer din ai kuwa kakin nasa mai ruwan shudi da baki ya bayyana murmushi ne ya kwabcewa a hijiyo sanda yake shafa bai kakin dan kuwa ya tuna abubuwa da dama musamman abin da ya shafi aikinsa falo ya komo inda lami da ke zaune yana bin falon da kallo yana tuna kalaccin amanar hijjo da suka yi shi da na Hafsat a wannan falon hawaye suka ci gaba da sakowa daga idanun lamido chaka hijjo ya tsaya yana dubansa sanda yake ci gaba da furta I'm sorry dan uwa ka yi hakuri hadi ya magana nasa ya yi dan bai san a hijjan na tsaye a wajen ba tamkar wadda aka tsinkaya lami da ya taso daga inda yake yana zaune ya karaso gaban a hijjowaɗi da zubi gwiwoyinsa ƙasa hannun a hijjo mai riƙe da bindiga lami da ya kamo haɗi da saita kan shi da shi cikin hawaye da tsananin tashin hankali yake furta hijjo don Allah ka kashe ni ina roƙonka ka kashe ni a kan wannan rayuwar tawa ta baƙin ciki da na yi don Allah ka kashe ni hijjo ya ƙara shi yana jijjiga hannun a hijjo aziza ta share hawayen da suka zubo mata kana ta ci gaba da faɗin umma da gaske shi ne mutumin da ya auri anti zina shi ne mutumin da ya yi yunkurin ɗaukan fansa a kan shi umma siraj da abokanansa su ne sila kasancewar yayi junaid a halin da yake ciki yanzu kuka ya ci ƙarfin aziza yayin da jikin umma mari ya yi sanyi sosai hannayen aziza ta kamo kana ta ci aziza ki sanar da ni komai kar ki ɓoye min komai jinjina kai aziza ta yi tana mai ƙoƙarin saita kanta take furta zan sanar da ke komai umma mai rada ke rakuɓe bakin ƙofa ƙirjinta bai daina bugawa ba tare da fargaban menene ankul ɗinta ya aikata haka lokaci guda aziza ta ci gaba da baiwa umma mari labarin yadda zamansa abuja ya kasance ita da yayanta junaid tun sanda suka haɗu da nasar a filin jirgin ƙasa wai me kake yi ne haka wani irin shirme ne lamido kai min bayanin abin da yake faruwa ya ƙara shi cikin dakatsawa
Cikin kuka Lamido ya ci gaba da faɗin hijo ban cancanci na rayu ba, ban cancanci kuma ya fiya daga gare ka ba, don Allah ka kashe ni nima na huta. Ya isa ka a hijo ya katsa Lamido, haɗi da ƙoƙarin bincikiyanin shi ya jifa da bindiga. Lamido, ba zan taɓa yin abin da kake umarta ta da na yi ba, ka sanar da ni abin da yake faruwa. Idan kuma ba za ka sanar da ni ba, shikenan zan tafi idan ina da abubuwan yi. Ya yi magana cikin tsananin ɗaga murya, jijiyoyin jikinsa suna mimmiƙewa. Ganin Lamido bai da niyyar yin magana, sai kuka yake ya sanya a hijo nufa ƙofa cikin sauri kamar zai kifa ƙasa. Muryar Lamido ne ya katse shi ya ce, bari na fara. Kasa ci gaba da magana ya yi saboda tsananin rawa da muryar shi ya soma. Take a hijo ya fasa fita ya dawo da baya, zuciyarsa na tsananin buku. Guri ya yi wa Lamido, zuciyarsa ba ta daina yankewa ba da fargaba abin da zai fito daga bakin Lamido. Lamido ya ci gaba da faɗin, ya faro asali ne ranar da muka jima muna hira a wannan falon, ni da kai da kuma Siraj. Ranar da ta sauko falo cikin kayan bacci har ka nuna ɓacin ranka da rashin dacewar abin da ta yi. Siraj ya bi bayanta kamar yadda ya saba, wanda hakan har sai da ya janyo saɓani tsakaninka da Siraj. Dakatar da shi a hije ta hanyar ɗaga masa hannu, kane ya ce, kar ka ƙarasa, na fahimci komai. Shekara 14 kenan da nai ina aminta da kai. To please, kar ka wani roƙi ya fiyata. Yanzu na tabbatar matata za ta aikata abinda mutumin can ya sanar da ni. Allah na gode maka da ka dawo da ni wannan rayuwa, har na fahimci wace irin maciji mai baƙin guba na aura a matsayin matata, da kalan mutanen da nake kewaye da su, wanda na banzartar da iyayena na riƙe su tamkar jini na. Hakika rayuwata ta baya babu komai cikinta sai tarin da na sani da ɗimbin nadama. Ko kaɗan ban ga laifinka ba, na jima haƙƙin iyayena yana bibiyata, kuma ba zan ƙara kwana guda a garin nan ba. Zan tafi nemi yafiyarsu. Sai dai abu guda da zan roƙe ka shi ne ka yi nesa da ni. Ba na buƙatar na sake ganin mai irin fuska taka har abada. Daga haka sai ya fice daga gidan, idanunsa na kuma kaɗawa ga bindiga riƙe a hannunsa. Sai murza ta yake, zuciyarsa na kuma yi masa zugi kamar za ta tsage a ƙirjinsa. Nana Hafsat da isowar ta unguwar kenan a daidai kwanan shiga gidan ta kusa kaɗe wani mutumi. Wani irin birki ta taka haɗi da danna hannunta a hon cike da firici. Ɗago kai ta yi za ta soma zazzagewa mutumin nan ruwan bala'i, sai dai abin da ta gani ya fi komai birki tata. Hasken wutar street light ɗin ne da kuma wutar motar suka haske fuskar shi. Fuskar mutumin da aka sanar da ita ya mutu, mutumin da ta yi ta kaba shi watanni huɗu baya. Shi ɗin ma ita yake duba, don haske lantarkin ya haska farar fuskarta, wanda a yanzu ya fi na baƙin kumurci muni a idanun a hijo. Da yadda take zaune cikin motar, kana iya hango kalar hucin da yake. Lokaci guda idanunta suka sauka kan bindigar da ke riƙe a hannunsa. Take cikin Nana Hafsat ya ba da wani sauti, shikenan a hijo nemanta yake zai kashe ta. Su duka biyun kallon kallo suke wa juna, yayinda Nana Hafsat jikinta ya ɗauki rawa. A ɗari Nana Hafsat ta ja handbrake, tana yunƙurin bi ta kan a hijo. Cikin zuciyarta tana faɗin da ya kashe ta gwara ta so ma kashe shi. Iris ya rage ba ta take a hijo ba, ya wani irin tsalle ya ba ta hanya. Aya ɗari Nana Hafsat ta yi rubas haɗi da ficewa daga unguwar gaba ɗaya. A hijo ya yi ƙoƙarin bin bayanta a guje, sai dai tuni ta bai wa motar ta wuta ta fice daga layin. Tsayawa ya yi yana duban bayan motar har ta ɓace masa da gani. Da ke shiga jinjina kai, yana ayyana tabbas
Nana Hafsat za ta iya raba shi da rayuwar shi. Kasancewar Bedatta kuwa a falo ba kan ya tabbatar masa da cewa sun yi bacci. Zama ya gijib cikin kujera yana tunanin ta yadda zai so muhawari wannan matsalolin da ke kunno kai cikin family ɗin shi. Bai da mahaifi, bai da yaya, don haka dole dukkan girma ya tattara ya koma kan shi. Babban abin da ya fi damun shi shine yadda zai ba da labarin cewa a Ahijo yana raye wa Nana Hafsat, kuma ya faɗa soyayya ne da 'yar uwarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan wani irin al'amari ne? Tabbas haukan Ahijo ta tabbata da halin yadda zai yi. Ba zai sanar da su cewa Ahijo yana raye ba. Da yayi hakan amma mijin Nana Hafsat ne dole ya sanar da su yana raye, kuma dole ya sakar masa diyar ɗan uwan shi, don ba zai zuba idanu yana ji yana gani haukan Ahijo ya yi tasiri a family ɗin shi ba. Murya amma ce ya katse masa tunanin nashi, ita ma ta fito kicin kenan don haɗa shayi ta tattashi zaune a wajen. Ya haɗe ya yi tagumi bibbiyu, tausayin Siraj ɗin ya rufe. Amma Siraj yaushe ka shigo? Ya ta tambaya sanda take zama bisa ɗaya daga cikin kujerun da suka yi ƙawanya wa falon. Farzar da iska, Siraj ya yi haɗi da shafa sumar shi. Kana yi ƙoƙarin sakarwa mahaifiyar tashi murmushi ya ce, ban jima da shigowa ba, amma mun same ku lafiya. Ajiye kofin da ta haɗa kofi ɗin da ke hannunta ta yi tana nazarin shi, kamar ba Siraj ɗin da ta sani ba. Mai tsananin kama da mahaifin shi duk ya yi duhu ya rame, sai idanunsa kawai ake iya gani. Take ta shigo da tunanin wani abu a cikin ranta, kuma ta san tana ɗaya daga cikin waɗanda suka jefa shi cikin wannan halin. Laifuffukan da suka gabata ne suke ta bin iyalanta. Jinta ya yi jigumi ya sa Siraj dubanta a wani irin yanayi, don duk a tunanin shi amma tana fishi da shi ne har yanzu. Murya can ƙasan makoshi ya soma bata wuri yana faɗin, shi ɗin mai laifi ne. Ga tsananin mamakin Siraj, sautin kukan amma ya jiyo. Aya ɗari ya miƙe daga kujerar da yake zaune ya koma kujerar da amma take bisa. Ƙoƙarin lallashinta yake, amma kamar cewa yake ta ƙara kukan nata. Hankalin Siraj ya kuma tashi jin numfashin amma ya soma ɗaukewa. Amma Filis, don Allah ki daina kukan nan. Ki haƙuri, na dawo kuma ba zan sake tafiya na bar ki ba, kin ji? Amma na san ban kyauta ba, amma don Allah ki haƙuri, ki yafe min. Amma ta ɗago idanunta masu zuba hawaye ta yi tana duban Siraj ɗin, tausayinsu gaba ɗaya na kuma lulluɓe ta. Tabbas Siraj bai san dalilin kukanta ba, shi ma da ya taya ta kuma ya ƙyale ta ta yi abinta. Da ƙyar Siraj ya samu kukan amma ya ɗan tsagaita kafin ya ci gaba da faɗi cikin siga kwantar da hankali. Komai insha Allahu zai zama da sauƙi, kuma zai wuce. Farin ciki da kwanciyar hankali su kuma dawowa wannan gidan. Amma kallonsa ta yi yadda yake murmushi tamkar Mas'ud ɗinta, Kana ta ce, Sirajo, ban jin akwai ranar da kuncina zai gushi. Ni dai ko bayan babu raina, don Allah ku yafe ni. Girgiza kai Siraj yake haɗi da saurin katse ta da faɗin, amma ki daina faɗin haka. Kai ki manta, babu wani yanayi da zai dawwama. Komai ya zo ƙarshe insha Allah, amma kina gab da haɗuwa da jikarki nanaki. Ya ƙara shi murmushi kwance saman fuskar shi. Take kukan amma ya ɗauke cak tana duban Siraj take furta, da gaske zan sake ganinta. Hannayenta riƙe cikin na Siraj yake jinjina kai, fuskarsa kan fal murmushi. Tuni amma ta soma ƙoƙarin miƙewa tana faɗin, Siraj ina take? Ka kai ni na ganta. Lis, ka kai ni na ganta. Amma ki kwantar da hankalinta, za ki ganta. Zan kawo miki ita har nan cikin gidan nan.
amma na girgiza kai take fadin a Siraj ka kai ni na ganta yanzu yansan nan kar wani abin ya kuma samunta kada matar can ta kuma sace ta ta raba mata ita ta karashe numfashinta na fita da kyar zauna da ita Siraj yana fadin amma ki kwantar da hankalinki babu abin da zai kuma raba mu da na nake insha Allah tana cikin koshin lafiya kuma tana nan babu abin da zai same ta za mu kasance tare gaba daya jinjina masa kai ta yi sanda ya mika mata inhaler dinta ta shaka kana Siraj ya ci gaba da fadin idan komai ya lafa insha Allah jikarki za ta ci gaba da rayuwa anan na miki alƙawari jinjina masa kai ta yi murmushi wanda ya jima ta jima bata yi ba kana ta ci kana ya ce amma ina so zan haɗa ki da ita amma ta ce ka kawo min ita ko da ganinta ne na idan Allah Siraj ya jinjina kai kana ya ce zan kawo miki ita insha Allah zan kawo miki ita ki ganta ina yarinya can blessing ta faɗi waye take wa aiki a nan gidan amma ta girgiza kai alamun a kana ta ɗaura ta ni dai bazan iya ci gaba da zama da ita a cikin gidan nan ba shi yasa na buƙaci yaron nan Junaid da ya kirawo jami'an tsaro su tafi da ita can police station kila a can idan ta ji jiki za ta yi magana don ta ki cewa komai a nan Siraj ya shiru tamkar mai nazari kana ya miƙe yana faɗin gobe insha Allah zan je station ɗin bari na ƙarasa wajen Junaid ɗin jinjina masa kai amma ta yi haɗi da yi masa sai da safe kafin ya fice ya nufi sashen baƙi inda aka sauki Junaid a lokacin na Hafsat bata daina kiba duk da ruwan da Nasar ya kawo ya bata Nasar kawai wani kallo ya mata yana mamakin me ya sanya na Hafsat shiga irin wannan yanayi da kyar ta samu hakin ya tsagaita mata bayan ta kuma kwankwaɗar ruwan kana ta ci leƙa min ko ya biyo ni Nasar ya shiga waige-waige cike da mamaki kana ya ce wai waye ya biyo ki Nana Hafsat tana muzurai take faɗa Nasar wallahi bai mutu ba yana raye na gan shi da idanuwan nan nawa guda biyu ta ƙarashe tana dafe ƙirjinta da ya kasa daina bugu yana taya mata zuki Nasar ya shiga leƙe-leƙen window yana faɗin wai waye bai mutu ba waye kike nufi Nana Hafsat ta ƙaraso ta janyo shi da sauri daga cikin window ɗin tana faɗin kaga ka daina buɗe window ɗin nan kada ya hango mu na tabbata akwai abin da yake shiryawa kuma ɗaukan fansa ya dawo ya yi dariya Nasar ya fashe da shi ganin yadda Nana Hafsat ta kiɗime lokaci guda har da buga ƙafafu tsabar dariya Nana Hafsat da takaici ya rufe ta a sane ta katse mishi dariyar nashi da faɗin wannan ba abin dariya ba ne Nasar bai daina dariyar ba yake faɗin ban taɓa ganin ki cikin irin wannan yanayin na tsoro ba na bayar ma cewa ba kya tsoron komai a duniyan nan gajeren tsaki na Hafsat ta yi haɗi da shafe goshinta kana ta ce wai ka san waye na gani Nasar ya girgiza kai alamun a'a yana mai ƙoƙarin tsakaita dariyar shi to ya kamata ka fara kuka kai ma idan na gaya ma wane ne na gani ta ƙarashe tana shafa fuskar shi Nasar murmushi kawai yake yana duban ta kana ya ce me kike magana ne a kai sweetheart ya ce ta ce ina magana ne a kan Hijo mijina wanda muke tunanin ya mutu cak murmushin saman fuskar Nasar ya ɗauke ya shiga duban na Hafsat da tsananin mamaki lokaci guda yake girgiza kai cikin sarkewar murya yake furta no wannan ai ya mutu an tabbatar min da cewa ya mutu murmusawa ta yi kana ta ce kalli kai ma ga tsoro nan ya wanzu a saman fuskarka idan Hijo ya san cewa da hannun matar shi na tabbata zai yi komai don ya karɓo ta musamman idan ya san tana da juna biyu
Murmusawa na sarye kuma yi tamkar wacce ta tuno wani abu. Kana ta ce, ba zai yi yunkurin kashe ni ba kamar yadda na ga bindiga a hannun shi, don ya san idan ya kashe ni ba zai taɓa samun matar shi ba, da kuma ɗan shi wanda ba a haifa ba. Zan yi amfani da wannan damar na kuma salwantar da rayuwar a Ahijo a karo na biyu. Kuri na sarye mata haɗi da sakin murmushi, Kana ya ce, tabbas muke da garkuwa mai ƙarfi. A tare suka fashe da wani irin dariya mai tsananin sauti, wanda sai da ya firgita Dijo da ke baccin tsoro ta tashi zambar tana jiyo sautin dariyar waɗannan azzaluman mutanen da suka sato ta. Ƙarfe 6 da wasu 'yan daƙiƙai ya iso ƙofar gidan mahaifin shi da ke garin Misau. Take ya ji ba zai iya ɗaga ƙafa ya shiga cikin gidan ba. Zuciyarsa ta kuma karaya, abubuwa da dama suka shiga dawowa kwanyar shi. A hankali ya ci gaba da motsa ƙafafunsa yana shiga cikin gidan. Ida karatun babba kenan ya miƙe ya nufi bayi don tun bayan sace Dijo, kullum sai ya sauke Alƙur'ani mai girma don neman Dijo da jikansa da ke cikinta yana nema musu kariyar Allah a duk inda suke. Ahijo ya ƙaraso saman shimfiɗar babba da bai jima da tashi bisa ba. Hawaye ne ya ji suna ƙanƙaro mishi, ƙafafu na rawa. Ahijo ya sulale saman da dumar babba, sai wani irin kuka ya kubce mishi. Fitowar inna kenan daga ɗaki ta yi mutum a durƙushe, saman da dumar babba yana kuka sosai. Ƙirjin inna ya wani irin yankewa ya faɗi.